ummi sarauniya, sanyin idaniya ke ce, karki wanta gauna tana biyata don Allah biya ki juya. Na tasowa da zantuka na soyayya, ta sanya ina ta kuka da murya. Wanda ya je da sai ya ce mun menene, ni na san abin da raina yake. Mamaki nake sanata kika ɗauka, ga tsanani jibi jiki tamkar doka. Dan haka baitukan gani sai na doka, sanar da ke da komai ya sauya. Da farin ciki nake yi ba kunjiya, ga kuma zuciya da birni ba yayi, ga kuma kowar mata na sa rai sanyi. Amma yanzu babu komai, lallai duniya da faɗi na shaida, wanda ka so shi za ya zami maganda. Ba laifin sa zuciya ta yi an saida, domin ba sarauniya, sanyin idaniya mai warkar da zuciya. Na rami akan ki sauri ya sananta, kuka ba dare da rana na ɗimauta. Zana tuna ta dole da na ga wayata, da ita ne muke hira, dare za mu kai mu kwana. Shi so na da wahala ni na shaida, akan ki na san shi ba da hangen mai hoda. Da ma za ki ba ni dama furta duk sirri na zuciyata. To ta adin da san ki min bisa kalbiya, ba zan mata yadda ni na yi miki hubiya. Bambancin tudu da bisa, kalaman kirai ya kosa. Hinna tuna ki sai na ganga kuka. To me na yi miki ne kika ce da ni ke kin haƙura? Idan so ya kai so to idanu za gwara. Ashe za ki bar ni na dinga kuka, sannan za ki bar ni da ko na ɗauka. A bar so kina nan zuciyata ke ta rike, ranar rabuwan mu tana da kona sai na dake. Makin gaban manta da kewa, domin zuciya ba ta iyawa. Soyayyar wanda bai san ka babu daɗi, ya tunzura ka kai kuma kai ta kauɗi. Ka dinga ji kamar kai ne sahibi na yi ashe